Ku kasance da wannan channel tamu ta yusuf.b domin kawo muku tutorials na chemistry ga ɗalibai waɗanda suke secondary school SS1, SS2 da kuma SS3. Ga waɗanda suke diploma su ma ba bar su a baya ba, ana kawo tutorial wanda ya shafi na ɓangaren diploma da kuma universities part 1, part 2, part 3. Wannan tutorial zai taimaka muku matuƙa ga waɗanda suke bibiyar wannan channel tamu ta yusuf.b. Channel ɗin bata tsaya nan ba, za ta dinga kawo muku shirye-shirye ko kuma tarihin Janar Sani Abacha kan yadda ya gudanar da mulkin Najeriya na tsawon shekara 4 da wata 7. Wannan shirye-shirye zai rinka zuwa ne daga bakin dogarinsa mana Major Hamza Al-Mustapha. Bayan salati a yau ne ma zan miƙa marsiya ne ga dukkanin ahalin General Innan ‘ya'ya da kanne da duk masoyan sami haƙuri mun yi rashin jigo ne ba wai rabo da gwani ba samun sa'ai wahala ne Allah ya ji kansa ya gafarta masa shi kawai za mu yi. Jama'a masu mu assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na musamman wanda dama tun ɗazu muke ta gaya muku cewa yau za mu karɓi jagorancin manjo Janar Hamza Al-Mustapha domin tunawa murgaye shugaban ƙasa Janar Sani Abacha shekara 22 da ya gabata, wanda kuma kun san cewa ya rasu ne 8 ga watan Jun shekara ta 1998. Manjo Hamza Al-Mustapha, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na musamman a wannan rana. Amin wa alaikum assalam, jama'a assalamu alaikum. To alhamdulillah, ni sunana Nura Magaji dan Kawala Sani, zan jagoranci wannan shiri na tsawon wannan lokaci da za mu ɗauka. Manjo Hamza Al-Mustapha, kana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba a wannan gwamnati da aka gabatar da ita ta murgayi shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, wanda kuma tare ko gabatar da wannan gwamnati kuma kai ne dogarin shugaban ƙasa a wannan lokaci. To ma sauro za su zo su ji wani irin ayyuka cin gaba mai girma murgaye shugaban ƙasa Janar Sani Abacha yayi wa al'umma. Jama'a assalamu alaikum. Na farko muna ƙara addu'a da ta'aziyya da kewayowar wannan rana da kuma fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama ya saka masa da ayyukan da yawa na Najeriya zuwa ga al'umma gaba ɗaya da ƙasar nan da Afirka da duniya ma baki ɗaya, da wanda mutane suka sani da wanda Allah shi ya baro kansa sani. Janar Abacha dai Allah ya kawo shi mulkin nan da ya zo a wani lokaci wanda yake mawuyacin gaske ne a Najeriya. A lokacin da ya zo babu kuɗi a ƙasa. A lokacin da ya zo fitinar harkar siyasa ta ruɗa Najeriya tamkar za a tafi yaƙi. Ba kuɗi ba zaman lafiya. To ko da yaushe ya kamata a yi la'akari da haka. Kuɗin da ya tarar wanda yake ya kamata shine ake ajiyewa a waje, wanda yake taimakawa tattalin arzikin ƙasa da kuma harkar ƙarfin kuɗin da muke da shi a ƙasar waje, kwata-kwata bai kai miliyan 200 ba. To tamkar ya zo ne ya fara daga farin farko da ba komai. To daga cikin wannan azabar Allah ya taimaka masa a shekara 4 da wata 7 aka samu nasarori masu ƙarfin gaske, amma cikin wahala mai ƙarfi. Da kuma dan a samu a tallafa wa mutane, waɗansu kuma suka zanto abokanan gaba zuwa gare shi domin ba sa son hakan. Na'am. So sai dai in tambayar ka ta zo mu yi daki-daki yanzu. Na'am. To kamar yadda ka faɗa cewa a cikin wata 7. Shekara 4 da wata 7. Na'am. To a cikin lokacin da kuka shigo cewa ƙasar babu kuɗi. Na'am. Ta yaya kuka tsinci kanku a cikin harkar gwamnati? Wato an tara mutane masu kishi kuma masana, kuma ka sa su a guraben da ya kamata. Na farko shine yanda za a yi a dawo da martabar Najeriya musamman wajen tsaro tukunna. Aka yi ta yin hakan akan a zo a zauna lafiya. Wajen gyara maganar June 12 wanda ya faru akan gwamnatin da ta gabata ta Babangida. To wannan rikicin ne Janar Abacha ya tarar. Bayan shugaba Shanakon shi ma ya tafi. To wannan fitinar ita aka yi ta yi yadda za a zaunar da Najeriya lafiya. Waɗansu ƙasashen duniya tare da waɗansu mutane na Najeriya suka haɗa hannu suka yi ta shimfiɗa fitinu masu ƙarfin gaske da shimfiɗa ƙiyayya da ƙirƙiro bambanci tsakanin ƙabilu da bambance-bambance tsakanin addinai da bambance-bambance na siyasa da saka ƙiyayya ta waɗansu mutane ta hanyar propaganda ta sa ƙasar ta yi zafi. To yanda aka yi aka dawo da ƙasar hanyar tubba ta zaman lafiya da jawo hankalin kowa
to abubuwan da aka yi masha Allah la quwwata illa billah, na san ba wai mutum yabawa mutane bace kaɗai a nan, wannan lada daga Allah ne. Saboda haka ni a wurina azaba da shi Janar Abacha ya yi na samun kansa a matsayin da ya samu kansa na akuba da kuma dawo da Najeriya akan turba ta zaman lafiya da kuma farfado arzikin ƙasar Najeriya ya fi ƙarfin a misalta shi a cikin magana takaitacciya kamar haka. To tun da an shiga an yi gwagwarmaya harkar tsaro aka dawo da Najeriya kan daidai. To bayan an dawo kan daidai din an zo an zauna. To ya aka fara fuskantar ayyuka kuma? Ayyuka aka yi ta hikiman yadda za a kirkiro su, kuma ka tuna cewa duk zaman da ya yi na mulkin farashin gangan mai ta sauka ƙasa warwas ko $7 ko wani lokacin in ya tashi 8 har zuwa watakila 9, to shi kenan fa anan farashin ya tsaya. Amma da wannan aka yi ta ƙuƙutawa yadda za a yi a biya albashi a yi wa ƙasa aiki, har tilastawa ta zo da sai da aka ƙirƙiro da waɗansu hanyoyi da dama wanda za a tallafa wa arzikin da kuma shiga yarjejeniyoyi da dama da ƙasashen da suke sai da mai da ƙasashen Afirka da waɗansu ƙasashe na Asia. Kamar jirgin ƙasa da kake gani a yau, ai shi Janar Abacha ya fara shi ne don alaƙarsa da mutanen China cewa su zo su ɗauki abin su yi wa Najeriya, aka dawo da shi. Wannan duk abin da kaga ana yi a yau a rubuce yake, lokacin shi yana nan, kawai dai abin da ake a yau shine aiwatarwa, amma mu muka yi shi. To ku kirkiro yadda za a gabatar da abubuwa? Kwarai da gaske, abin ai suna da yawa, wannan kowa ya sani. Wannan kowa ya sani, sai hamdala. Abubuwan taso da komadar arziki da muka samu wanda yake ya gurɓata a wannan lokacin. Na ɗaya ƙarfin naira. Kowa ya san ƙarfin naira, yadda naira ta faɗi da kuma yadda ta dawo dala ta koma a farashin gwamnatance naira 22 ce dala. A kuma kasuwa akan sai da ita 82, kuma bai taba daga nan ba. Saboda haka kowane ɗan kasuwa zai tsaya tsara kasuwancinsa ya shigo da kayansa kuma ya siyar, ya san cewa dalan tana nan bata canja ba, nairan ba za ta faɗi ba. Saboda haka mutane da yawa sun samu arziki kuma kasuwancinsu ya tafi daidai cikin kwanciyar hankali. Haka kuma hikimomi na ƙara tado da a samu kuɗi a ajiye a baitulmali a waje saboda taimakon tattalin arzikin ƙasar, wanda lokacin da ya rasu a cikin shekara 4 ya tara dala biliyon 9 da miliyon 730 na dala akan taimaka arzikin Najeriya. Haka na'am. To wannan kudaden da aka tara bayan gashi irin karancin kuɗi da aka samu a wancan lokacin. Ai to miliyan 200 ai tamkar babu ne. Na'am. Dai a maganar Najeriya, kamar ƙasa kamar Najeriya ne dala miliyan 200 ai ko local government a Benin za ta bamu inda jiragen ruwan nan suke tsayawa. Wannan local government za ta bamu aron miliyan 200 ai na dala.